dan za ta gama jama'a mai daba jama'a su sha mu kawai kar ku assalamu alaikum ka jama'a gane wannan maganin da kuke ganin shi din nan gashi nan amozin ne zahiri gashi nan amma kuma daga ƙarshe muka fahimci cewa na bogi ne kwafi ne wani kamfani daban dan gashi nan hoda na yan mata na kwalliya haka gashi nan da kanshi da komai gashi nan kun ganshi gashi nan gashi hoda ce ba komai a cikin ta wannan magani ne na ƙarya amozin ne gashi nan ba amozin ba da sun yi kwafi na wani kamfani na ƙarya da ake sira mutane ake cutar su hoda ne na kwalliya na 'yan mata muna turawa ne don mu taimaka al'umma da kuma wannan kamfani idan kamfanin su mai kyau ne ya kamata su yi bincike a kai su gano waye ne yake buga wannan magani yana cutar da mutane mun saya a kuɗi da yawa muna amfani da shi muka zo muka gano ba ta amfani muka buɗe muka ga foda ce na kwalliyar mata ga kamshinta da komai wanda ake amfani da shi a fuska saboda haka muna kira ga wannan kamfani da kuma al'umma wanda ke manya-manyan shaguna su yi bincike akan wannan magani ta inda ake sayowa a taimaka al'umma a ceciyar ran al'umma idan za mu tura wa group duk wanda aka tura wa group ya samu shi ma ya taimaka al'umma ya share ya tura wa group don Allah kun kore a gida kun gan shi kamshin foda da kan sani na mata wanda suke amfani da shi a fuskansu wannan ita ce gashi na shafa hannunsa mi ne don duniya ta gani za mu tura muku da fankonta kaga wannan shine fankonta wannan shine maganin ga kwayanta ga bayanta asalin sunan kamfanin duka gashi na jiki